Africa is rich and not poor. Sunana Naza Yaron Zamani. Africa has immense actual and potential wealth. Wasu abubuwa ne da ke ci mana tuwa a ƙwarya da ya kamata mu faɗi. Africa is far from being poor. Lebede. Karfe 4 kenan na sahe babu lokaci ga mu za mu fama nema abinda za a ci. Rayuwa ta zama muna madwaci babu agaji. Money no te gari yayi mana zafi kawai zaka ji. Matsiyata 'yan siyasa na ta sace mana kuɗi sun sa muna ci bagaya babu agusi. Mu tashi tsaye wannan nasiha ne ga matasa. Kada mu yarda su ruɗe mu ko da ma da wasa. Sun fi son ana ce musu yasa kuma ko ruwan kirki na sha mun rasa ba su son mu. Ban mamaki mu da kasar mu a matse mu kuma a ce ba a so a ga hawayen mu kowa yayi hushi. Ana kuka su suna ta murmushi ba su da matsala sun tara kuɗi a banki ga motoci kala a ƙarƙashin tanti. Mun bar su da Allah ya isa barayi. Wasu sun bi desert har Libya sadakar da rayukansu don su kai Italiya. Wasu sun stranded Algeria ga 'yan matan mu na shagala can Saudi Arabia. Wasu sun bi desert har Libya sadakar da rayukansu don su kai Italiya. Wasu sun stranded Algeria ga 'yan matan mu na shagala can Saudi Arabia. Yana da ban takaici kuma tausai. Sun sa rayuwar mu ba ta daidai. Waka da mu susa inda ke mana kai. Ga kowa na ta kuka wai. Yana da ban takaici kuma tausai. Sun sa rayuwar mu ba ta daidai. Waka da mu susa inda ke mana kai. Ga kowa na ta kuka wai. Lokacin zabe kaga su zo suna ta ƙarya. Wallahi jama'a kowa ya tanadin tabarya. Kansu za mu fasa kuma su neme mu su rasa. Ko mu ɗebe kunnuwa da harshe su mu gasa. 'Yan siyasan Afrika tabbas sun fi mayu. Kaɗan ya rage sai mun fara kona su da tayu. Shugabanninmu ba su da tausayin talaka. Kansu suka sani shi sa malan kai ta kanka. Kowa ya ga ana kashin mu babu jami'an tsaro. Wanda muka yadda da shi ya kai mu ya baro. Ku tattaro mu haɗa kanmu mu nuna musu yanzu mun waye 'yan daji kan tudu kowa ya gangaro. Mallam Aminu Kano ya ce Bahaushe sakarai. Shugabanninmu suka sai da mutu Allah wadarai. Labarin talauci a tambayi 'yan arewa. Shugaba kudin mu wai ina ake ajewa. Wasu sun bi desert har Libya sadakar da rayukansu don su kai Italiya. Wasu sun stranded Algeria ga 'yan matan mu na shagala can Saudi Arabia. Wasu sun bi desert har Libya sadakar da rayukansu don su kai Italiya. Wasu sun stranded Algeria ga 'yan matan mu na shagala can Saudi Arabia. Yana da ban takaici kuma tausai. Sun sa rayuwar mu ba ta daidai. Waka da mu susa inda ke mana kai. Ga kowa na ta kuka wai. Yana da ban takaici kuma tausai. Sun sa rayuwar mu ba ta daidai. Waka da mu susa inda ke mana kai. Ga kowa na ta kuka wai.